alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. A yau cikin wannan bidiyon namu na yau insha Allah zan nuna muku wata sabon hanya da ake bi a samu 50 MB a layi na MTN. Da farko ana so ka je ka nemo Play Store naka kamar wannan, sai ka danna shi kamar haka. Bayan ya bude ma kamar haka, za ka gurin da aka rubuta site, sai ka shiga nan ka rubuta start VPN, yawa sai ka danna site. Bayan ka danna site zai baka wannan katanan ta sama wadda za ka 3 MB ne take ci. Bayan ta bude ma kamar haka, za ka ga ta nan, za ka ga mutum 500,000 ne suka yi downloading nata, mutum 2,000 ne suka yi review nata. Sai ka danna install. I'm preventing your shine, boy, when you snapping, I blitz. I got $2 in my bed, boy, you don't even got down to your couch. And you still right where you been? How you gonna move only running your mouth? They don't wanna see me kill it, now they headed to the cops. And these brothers don't wanna blow me, they know I'm about to pop. I've been working all day. Yawa gashi na yanzu tana install. Sai mu dan jira ta fara install. So I told her, alright, alright. So I told her, alright. So I told her, alright, now my record's on repeat. I make hits like every week, sending pictures to my phone. Yawa bayan ta gama install, yana da kyau ka sa ido ka kalle da zan yi setting na wannan stack din. Ka kalla da kyau yadda ake yin setting na stack VPN. Yawa ku kalla da kyau ku ga yadda ake yin setting na wannan stack din. Summer or spring or winter, click full of all winners. Your image is all scrimmage, my image is authentic. Beginners, you all finished. Walk in the building, soon as I'm in it, you all tenants and minutes. I step over those things that you call limits. My flow's a portrait of God in a room full of all sinners. Working all day, grinding all night. I've been working all day, grinding all night. Told her that I wanted it, she said it's all mine. She been working all day, wanna party all night. So I told her, alright. I've been working all day, grinding all night. Told her that I wanted it, she said it's all Sorry, ku hakuri, ina mai ba da hakuri, na ɗaya mistake a nan gurin. So yana da kyau ku ɗan kalla yadda ake yin setting a nan gurin. So I told her, alright. Take it to the curb. Yawa bayan ka kammala setting na wannan application, sai ka tona ka danna wajen da ka rubuta disconnecting, sai ya fara setting, zai connecting. Yanzu kun ga ya connecting, ga yana bugawa a nan ƙasa, yana bugawa lafiya lau. So haka za ka iya shiga WhatsApp, Instagram, kai komai za ka iya da wannan data. A kowace rana za su dinga baka 50 MB za ka dinga samu a wannan application.